alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, sannan barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu ta duniyar Kirifto Zalla. A yau insha Allahu a cikin wannan bidiyon namu na zo mana da wata hanya wadda za mu samu dala 40 da zarar mun yi rijista a cikin wani application ko kuma in ce wata wallet. So kada ka manta idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, haka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyin mai da mun ɗora. Domin fara aikin ku biyo mu. Kamar yadda na faɗa mana, na zo mana da wata hanya wadda za mu samu dala 40 da zarar mun yi rajista a cikin wannan application ko kuma in ce wannan wallet ɗin. So abu na gaba da za mu yi yanzu za mu shiga aikin gadan-gadan. Zan aje wannan link na wannan application a description na wannan bidiyo. So in ka je ka yi copy ɗin wannan link ko kai clicking akan sa sai ka bude shi akan opera ka wadda kake amfani da ita. Ni yanzu gana a cikin opera ta, zan yi pasting na shi wannan link din kamar yadda kuke gani. Na riga na yi copy din sa. So in kai clicking akan sa zai bude ma fuska kamar haka. In ya bude ma fuska kamar haka, za ku ga guri na inda aka sa signing up now. So wannan guri shi zaka taba, in ka taba shi zai wuce da kai nuna maka guri inda zaka register. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya nuna min inda zan sa email, password. In yi confirm password sai ka taba wannan gurin da aka sa sending nan inda zaka tura code wanda zaka sa a nan inda zaka sa wannan confirmation code. Sannan sai ka taba terms and condition sai ka yi signing up misali kamar haka. So kamar yadda kuke gani gashi nan na sa email dina wanda zan yi amfani da shi, na sa password. Yanzu zan yi clicking akan sending inda zai tura mun code zuwa email dina. So yanzu gashi nan ya tura mun code, zan je cikin email dina da ko wannan code sai in zo in sa shi a wannan guri. Kamar yadda kuke gani ganin a cikin email dina ina kokarin bude shi. So ga code din mu nan a nan gurin ya shigo wannan kenan, sai mu bude shi. Muka bude shi a ciki za mu samu code din da za mu yi amfani da shi. So gashi nan 80 76 96 sai mu je mu saka shi a cikin wancan gurbi wanda za mu sa wannan code. Kamar yadda kuke gani gashi nan na saka wannan, sai mu taba wannan guri inda aka sa agree terms of use privacy and agreement. So wannan guri inda aka sa invitation code dama shi wannan ba sai ka taba shi ba, sai ka taba signing up. ka tabbatar da ka cike komai kamar yadda ka gana cike shi haka, sai ka taba signing up. So gashi nan ya wuce. So gashi nan application din ya bude kamar yadda kuke gani gashi nan. So abu na gaba da zaka yi shine zaka iya downloading na ita wannan wallet. Kamar yadda kuke gani wannan wallet ce, babba wallet ce kamar Binance. Zaka iya downloading din application din. So kamar yadda kuke gani gashi nan wannan shine account din mu. Kamar yadda gashi nan yanzu yana 00. So amma garanti ne inda har mun yi register mun bi hanyoyin da suka ce abi, abu ne mafi sauki mu samu wannan kuɗi. To yanzu wannan shine inda ake register na wannan application. So yanzu abu na gaba da zamu yi shine zamu downloading din shi wannan application. Kamar yadda kuke gani zaka iya downloading ta Play Store ko kuma ta App Store ga masu amfani da iPhone. Yanzu zamu clicking akan Play Store gashi nan. So kamar yadda kuke gani gana a cikin Play Store. Sannan wannan Fibroid Global shine application ko in ce wallet din da muke kokarin ɗaukowa. So ni kasancewar na yi downloading na shi wannan application za ku ga ya samun open. So sai in taɓa open domin mu bude in yi login a cikin wannan sabon account da na bude. Gashi nan yana budewa. So abu na gaba da zamu yi shine zamu dora account din mu. Kamar yadda kuke gani gashi nan zan dora account dina. So gashi nan mun yi login successfully. Gashi nan na yi login cikin wannan application. So abu na gaba da zamu yi shine zamu yi verifying da shi wannan application din namu. Amma kafin nan wannan application suna da wata doka yar karama wadda ba ta da tsauri sosai ga duk wanda suke son su samu wannan kuɗi. Kamar nan in kun duba za ku gani idan new registration za su bashi wannan S-ball ɗin ga adadinsa, sannan kai referral ga abin da su baka inda da referral ma. So sai mu shiga ciki domin mu ga sauran bayanan da wannan application ya kunsa.
So gashi nan wannan duk bayanai ne na abin da shi wannan application ya kunsa, amma bayanan da ya fi wanda za mu fi mai da hankali a kansa shine wannan. Kamar yadda suka ce idan ka yi register na wannan application za ka yi tax, ma'ana za ka yi verifying. Suna da verifying mataki biyu. Mataki na farko shine mafi sauki, sai na mataki na biyu shine wanda za ka ɗora hoto na document ɗinka. So suka ce idan ka yi wannan abin kwana 3 da yin verifying din nan, na farko za su baka wannan coin adadin $40, amma ba za ka iya unlocking na wannan coin ba har sai ka yi depositing na $10, ka yi trading a ciki, sannan za ka samu damar yin unlocking na shi wannan coins kwana 90 daga lokacin da ka sa wannan kuɗin. So kaga kenan idan ka yi verifying din account ɗinka yanzu kana sa $10, kai verifying sai ka cire $10 ka, sai ka jira lokacin da za su ma unlocking na shi wannan coins wanda adadin sa ya kai na $40. In ya so sai ka yi amfani da kayanka a wannan lokacin. Yana cika kamar yadda kuke gani gashi nan 90 days since the account successfully made any spot trade on Fibroid Global. So dan haka wannan abu ne mai wani wahala. Abin da za mu yi kawai shine yanzu mu nuna muku yadda za a yi wannan verifying din. So a guri can sama inda aka rubuta mi, wannan guri, so sai mu taba shi kamar yadda kuke gani ga mu a cikin wannan guri. So ga nan inda aka sa authentication nan gurin kenan, sai mu taba shi. So kamar yadda kuke gani gashi nan suna da verifying level 1 da level 2. So level 1 din shi zamu fara. Wannan shine very simple, kuma kana yin sa kwana 3 da yin sa za su baka waccan $40 nan. Za ka yi selecting country ɗinka, za ka yi selecting last name, first name, sannan sai ka yi selecting ID card. So ni na yi amfani da voters card ɗina saboda ya ɗan fi daɗin amfani, kasancewar passport a nan yana da ɗan wahalar samu gare mu. Sannan national ID card kuma mafi yawanci wanda muke amfani da shi bayan sa babu komai. Kuma a cikin wannan wallet in za ka yi wannan level na biyu, verification na biyu, sai ka sa bayan national ID card ɗinka. So kaga mu farar takarda ce mafi yawanci, shi yasa na amfani da voters card ɗina kuma ya yi normal successfully. Kamar yadda na gama wannan zan nuna muku cikin nawa account. So wannan kenan, kana gama wannan za ka jira za su baka wannan $40 ko ɗarba za ka yi wa, za su baka ta garanti nake da shi a kan wannan. So yanzu zan je in nuna muku cikin na account ɗin domin ku. So kamar yadda kuke gani gashi nan wannan shine account ɗina wanda gashi na yi login a cikinsa. Gashi nan zan fara nuna muku gurin verification ɗin ku gani. So gashi nan na yi verifying na farko, gashi nan na biyu har yanzu yana under maintenance, ba su gama duba shi ba. Gashi nan kamar yadda kuke gani a nan gurin gashi nan iya nambobin voters card su kaɗai ake amfani da su. So da kana sa suna ka sa wannan nambobi direct zai verifying a lokacin. So kamar yadda kuke gani wannan kuma shine balance ina, gashi nan 4.2 USD. kamar yadda kuke gani haka wannan application janu ne. Gashi nan har sun riga sun already sun ma samun $40 har da biyu ma. Kamar yadda kuke gani haka wannan karmi wasa da shi. Kuma wannan abu ne wanda nan da nan za a yi shi a gama, dan ba daɗewa zai kare ne zuwa 20 February. Dan haka sai mu je mu yi kokari mu samu namu, kaga akalla yanzu bai fi saura sati biyu ba. Dan haka sai mu kokarta. Wannan shine karshen wannan bidiyon namu. Kada ka manta, idan baka mana subscribing ba, dan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyo mai da mun dora. Sannan kai liking, kai share na wannan bidiyo domin wasu masu amfana. Mun gode.